yanzu abin da ya faru a kotun ƙasa ta ɗaga shari'a har illa ma sha Allahu, da muka zauyo kuma ya kawo takardun samuwa muka kawo namu. Kun ga an daɗe kotu tana bayani, ta yi masa bayani, ni ma ta tashe ni ma ta yi min bayani. Saboda haka ta ce domin a tabbatar da adalci tsakanin sassan 'yan shari'a, cewa aka ya je an ɗaga har abada, in ya nemo lauya ya koma, saboda abin da yake gaban kotun ƙasa ba za a taɓa yin wannan shari'a ba sai da lauya. Ba wanda za a yanke hukuncin mai kisan kai a ce lauya ba zai tsaya masa ba za a bar shi kaɗai ba, ko ba shi da lauya sai kotu ta ba shi lauya. Za ku ji kuma mai shari'a na wannan kotu ya faɗa haka. Saboda haka abin da ya faru yau, sai kotu ta ce duk abin da muka kawo ta ruguje su, ta yi izini da cewa gaba ɗayan mu koma kotun ƙasa, mu je a saurari abin a kotun ƙasa, ta saurari abin a cikin adalci, merit, ta duba ta gani shin abin da shari'a ta kofar kudu ta yanke hukuncin kisa yayi daidai. In yayi daidai ta ce yayi daidai, to in bai da ba ta hona.